Yauwa, so kamar yadda kuke gani wannan shine cikin yadda wannan spare wallet ɗin yake. Da farko idan ka shiga nan wajen, kowane bayan awa 4 zaka zo kai clicking ne, kawai kai clicking a nan wajen. Nan ɗin zai dinga reading kana karɓa. Misali yanzu kun gani yana nan 20% yana charging. So abun da ka samu shine abun da yake nan wajen. Wannan shine point nasu da suke bayarwa, wanda shine zai zamo points nasu ko mu ce token nasu na wallet nasu. Sa'annan idan ka zo nan wajen zaka ga wallet, dama can creating na wallet ne ake yi, ko kai importing na wallet naka, duka ɗaya ne. So anan zaka yi receiving idan za a tura maka wani coin, anan idan zaka tura, kamar dai da ake amfani da kowace wallet. Anan idan zaka yi staking na coin naka, ko kai swapping na coin naka, ko mai kake so zaka iya yi a ciki, kamar dai yadda ake amfani da kowace iriyar wallet ce. Ko ka zo ka danna nan wajen history, zaka ga duk wani transaction da ka taɓa yi, ko ka danna nan wajen ya kai ka gurin swap din nan, ko ka danna nan wajen. Idan ka danna nan wajen quest din nan, akwai wasu mission din da zaka iya yi. Kun ga suka ce mun anan you are eligible for the airdrop. So sorry, you are eligible for airdrops gashi nan. So idan na danna nan wajen quest din nan, akwai wasu missions din da ake buƙatar na kammala su. Bayan na kammala, idan na yi su gaba ɗaya, ba lallai aka ce dole sai ka yi ba, amma idan kana so kai upgrading na point din da zaka dinga samu, sai ka yi shi. Sai ka dawo nan wajen mission din nan. Idan ka dawo nan wajen mission din nan, sai ka zo kai shaking. Bayan ka yi join na wannan gaba ɗaya, sai ka zo kai shaking a nan wajen shake finish mission din nan. So idan kana son kai participating na wannan event din da suke kai yanzu haka, wanda za su raba kusan dala 1,250, zaka zo nan wajen inda aka taba post and 1,250 USDT din nan repeat. Idan muka danna nan wurin zai bude. Nan wajen zaka zo ka danna kai ma. So yana budewa a nan wajen zaka ga cewa ni nayi connecting nashi da Twitter account dina, kai ma sai ka yi. Sannan kai join na community abun nan nasu da ke X, kana yi zai nuna maka good, kamar yadda ya nuna mun a nan wajen. Shikenan zaka fara participating. So sai ka dinga yin tweeting ko kai posting a Twitter game da wannan project nasu din. So suna dubawa. Wannan shine zai sanya ka samu wannan coin din da ko wannan abun da za su raba. Gashi nan mutumin da ya zo na ɗaya zai samu dala 180, wanda ya zo na biyu zai samu dala 130, wanda ya zo na uku zai samu dala 90, wanda kuma ya zo daga namba 4 zuwa namba 10 zai samu dala 30 dukansu. Waɗanda suka zo daga namba 11 zuwa namba 20 za su samu dala 15. Akalla dai mutane da yawa za su samu wannan event din, ko mu ce wannan garaɓasa, ko mu ce wannan gasa da suka saka da yawa za su samu waɗannan daloli da za su raba. So suna ta rabawa, sannan za su baka point nasu wanda zai zama token nasu.